neman ciyaman ɗin kuma da nake ina yi ne domin mu ma bada ta yamma a ba mu wannan shugabancin mu taɓa. Idan ma ba ni Ibrahim bane a cikin mu mutanen bada ta yamma ɗin ni ina fatan shugabanninmu da su suke da sahalewar su ba wa mutum ya zama shugaban jam'iyyar nan to su duba bada ta yamma a bada ta yamma ba don komai ba don ai balance ɗin siyasa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallo barka da wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani sunana Ibrahim Muhammad Nura wanda yake gabatar muku da shirin IB Yoga Talk Show. To a wannan lokacin mun shiga cikin dandalin siyasa. Kuma a wannan dandalin sai muka taɓa jam'iyyar APC. A cikin jam'iyyar APC sai muka duba muka ga ina ne ya kamata mu duba. Sai muka ce bari mu duba cikin Bada Local Government. A Bada Local Government ɗin ma muka ce bari mu duba Bada West. Sai muka duba muka dakulo wanda ya jima yana yi wa jam'iyyar APC hidima domin mu tattauna da shi sannan kuma da irin abubuwan da suke so a yi a wannan jam'iyya ta APC. Barka da zuwa Alangu. Masha Allah. Abu na farko da mu da masu kallon yanzu haka za mu so mu ji takaitaccen tarihinka da kuma sunanka gabatar musu da. Assalamu alaikum. Ni sunana Ibrahim Yusuf Azam wanda amma ina da inkiya wanda aka fi sani na da shi shine Kokolo, ana ce Ibrahim Kokolo, Kokolo. A takaitaccen tarihi na a siyasance ni dai dan karamar hukumar Badin. A Badin kuma ina Bada West. Bada West kuma ni an haife ni ne a garin Azam. Azam kura tana karkashin lawanci na Maina Mala Azam. Sannan kuma a siyasance na yi dan takaitaccen shugabanci wanda na fara tun lokacin NRC. Na yi shugaban matasa a lokacin Akuka Local Government. Yawa lokacin na NRC. Kana kuma sanda na dawo gida nan Bade na zo na yi mataimakin sakatare lokacin da aka raba karamar hukumar Bade ta zama akwai Bada West akwai Bade Central lokacin da mai girma gwamna tsohon gwamna Bukar Abba Ibrahim ya yi local government 40. To alhamdulillah ina mataimakin sakatare dai bisa ga kokari da muke yi da mu'amala da mutane mai kyau sai Allah ya kawo wani lokaci shi shugaban jam'iyyar aka dan samu matsala sai yi wa jam'iyyar antifati. To da ya antifati sai mutane suka ga cewa datta suka duba hidimar da nake yi a siyasance sai suka ce to to tun da shi wancan ya samu matsala ai babu wanda ya kamata ya riki shugaban jam'iyyar nan sai Ibrahim. Na ce ai akwai mataimaki, suka ce ba maganar mataimaki ake ba wanda ya yi wa jam'iyya hidima ake duba. Haka ne wannan. A lokacin nan jama'a suka yi kokari, dattawa suka yanke hukuncin kawai a bani shugaban jam'iyya. Aka tafi dai har na wato lokacin shugaban jam'iyya Sidi Yakubu Karasuwa guguwa Fasalema. Da yake siyasar a lokacin ana yin ta ana yi domin me jama'a suke so sai aka ce to in haka ne a naɗo kwamiti su zo wajen yan Bada West su ji ta bakin yan Bada West. Ilimin kuma Allah ya ji kan kwamishina a lokacin bugon shine kwamishina gwamna ya naɗo shi a matsayin chairman na kwamiti. Ya zo Bada West muka je muka zauna jama'a suka tabbatar masa akan cewa shi mataimakin sakatare ne amma hidimar da yake wa siyasa to mu muka duba cewar ya kamata yanzu ya bar ma maganan sakatare ko kuma mataimakin shugaban jam'iyya kawai zama shugaban jam'iyya. To alhamdulillah aka je aka buga appointment letter aka bani na kuma ci gaba da rike wannan shugaban jam'iyya. Ana tafiya sai Allah ya kawo juyi sai aka ce kuma an rushe wannan ƙananan hukumomi. Haka kuma mutane suka yi yunkuri suka je wajen gwamna suka ce to tunda an hada Bada ta zama biyu ta dawo waje daya ni din da ya dauko ni a bani mataimakin Alhaji Habu Gazabu Allah ya ji kansa. Aka bani mataimaki na Alhaji Habu Gazabu na rike a wannan lokacin ma an dan yi dan tika aka yi gwagwarmaya har gaban gwamna aka je gwamna ya ce ya kamata Ibrahim din ya rike saboda lokacin da ya rike Bada West ba mu samu matsala da shi ba. Duk abin da aka taso na siyasa
suna haɗuwa da manyan ayi ba matsala, to don haka a bashi mataimaki. haka ne. Alhamdulillah da na zo kuma na gode wa Allah, time ɗin da na zo wajen shi Alhaji Habu ina yi masa mataimaki, sai ya kasance ma kamar ni ne kawai shugaban jam'iyya din, dan Alhajin da kansa ya koma gefe ya zauna, duk abin da za a yi zai ce Ibrahim ka je kai, kake jagora, ka je kai, ko kwamiti da za a yi na sabunta shugabannin jam'iyya, ni aka kira na je na bi duka kowane ward na je na sabunta shugabannin jam'iyya. haka ne. To ana nan ana tafiya dai, still lokaci sai ya zo na wa'adin wannan ya ƙare, sai aka ce to kuma ga gwagwarmaya tsakanin Usman Albishir da Mamman Ali. To kaga tunda an shiga wata sabuwar gwamnati sai aka so a canja shugabanni. To a lokacin still sai aka duba ba da labari ma, kawai sai na ji an kira ni an ce gashi nan an turo sunayenku akan an ba ku caretaker committee, kai ne chairman na party ka rike bada local government. To muka yi wa Allah godiya, Allah ya sa mun kama hanya muna tafiya ranar da za a yi inaugurating ɗinmu, ba mu karasa da matar ba sai aka samu accident a motar nan. Allah ya ji ɗansu su Alai Tukur, su Baba Garba Gwanda, dattawa dai na siyasa, akalla a ranar mutum 5 suka rasu, wanda shine ya kawo Allah ya sa wannan rantsuwar a ranar aka ɗage ta a jihar Yobe ba a yi ba. Allah ya sa da muka dawo kuma maimakon bayan an samu lokaci za a mai da mu, to ka san halin siyasa a lokacin sai akwai coordinator na shi Mamman Ali da suka dawo sai suka nuna ai su suka yi wa Mamman Ali coordinator, dan haka ya kamata su ya zama shugaban jam'iyya. haka ne wannan. To alhamdulillah a lokacin ma da aka dade ba a jefar da ni ba, sai aka ce an bani sakatare na elders ɗin ba da local government gaba ɗaya na kuma karɓa muka ci gaba da tafiya. To yanzu kuma sai gashi lokaci ya zo, kun ji jam'iyya ta ƙasa ta yi magana akan cewa daga wannan January ɗin, ina ga jiya 1 ga wata za a yi magana sabinta shugabannin jam'iyyar. To mu kuma muna ganin mu da muke daga Bada ta yamma, it means Bada West kenan, tunda ake ba a taɓa ba mu shugabancin jam'iyyar ba, in banda wannan da aka bani kuma Allah ya sa ba a rantsar da mu ba, sai aka sake mai da Bada Central, to mu ba mu taɓa yi ba. To shi yasa kake ganin watakila in ka shiga cikin gari za ga hotuna na suna yawo, tabbas na fito na nuna ina bukata, idan har Allah ya sa ina neman ciyaman na party. Na fahimta. Neman ciyaman din kuma da nake ina yi ne domin mu ma Bada ta yamma a ba mu wannan shugabancin mu taba. Idan ma ba ni Ibrahim bane a cikin mu mutanen Bada ta yamma din, ni ina fatan shugabanninmu da su suke da sahalewar su ba wa mutum ya zama shugaban jam'iyyar nan, to su duba Bada ta yamma, a Bada ta yamma ba don komai ba, don ai balance din siyasa. Haka ne, ita jam'iyyar APC ta jima tana shugabanci na chairman party a iya Bada Central, to su kuma Bada West ba a bada ba. Amma me kake ganin wanda za ku yi idan har kuka samu wannan dama wanda zai kawo wa jam'iyyar ci gaba fiye da yadda 'yan Bada Central suka yi? To mu kaga alhamdulillah lokacin da na yi wancan shugabancin an taɓa kamantawa, an zo za a yi primary election na fitar da shugabannin wannan ciyamomi na ƙananan hukumomi. To ba wai alfahari ba, a lokacin da aka sa rana aka ce saura sati ɗaya a yi primary election, sai ne iya bakin kokari na tattara shugabannin jam'iyya da elders ɗinmu na wanda suke karkashi na kenan, muka tattauna muka ga cewar bai kamata a zo a ce a yi ta hayaniya ba. Jam'iyya abu ne mai ana son haɗin kai kuma ana son ci gaba, mu buƙatar mu wanda yake wa jama'a shigo, ba ma son wanda yake ciki a bata mara. Sai ne kokari na tara dattawan nan muka tattauna, 'yan takara guda 5 ne, amma da Allah ya bamu nasara da hikimar da Allah ya bamu da maganganun da muka yi sauran 'yan takara duka suka janye suka bar mutum ɗaya. Kaga akwai matsala kenan. Yawwa, suka bar mutum ɗaya, mutum ɗayan nan ya zamanto lokacin da aka yi magana za a bada sunaye, lokacin da aka ce Bada West ta bada dan takara Bukar Garba Dala a matsayin ciyaman na Bada West, to mai girma Bukar Abba Ibrahim da kansa ya yi magana ya ce a jinjinawa shugaban jam'iyya na karamar hukumar Bada West, domin babu rigima babu komai, ya fitar da ɗan takara. Don haka muna kira ga sauran local government 39
su yi koyi da shi. gaskiya To ina ganin cewa ko yanzu Allah ya bamu nasara mu masu yi wa shugabanninmu biyayya ne, ba za mu yi wani abu da zai kawo fitina ba. Insha Allah su da suke gaban mu manyan dole ne za mu shawarce su, kuma mu shawarci dattawa, mu shawarci matasa, mu shawarci mata ma. Haka ne. Domin a gudu tare a tsira tare. Sakamakon ka jima a wannan harkar, kuma sannan ka san ayyukan da ciyaman ya kamata ya yi domin ci gaban jam'iyyar APC. Amma a yanzu haka ka san tafiyar siyasar tana yi tana sauyawa. Wane irin tsari kake ganin kai idan ka hau za ka kawo domin ci gaban jam'iyyar APC? Ni tsarin da zan kawo zan yi wa su manyan biyayya. Sannan kuma akwai bukatu da yawa na matasa da wanda na san suna bukata. Bukatar su kuma bata wuce idan mutum ya zo da bukatar kai ka je ka samu babba wanda misali akwai shugabanni, muna da 'yan majalisu, muna da ciyamomi, muna da sanata wanda a takaice ma yanzu dai a siyasance a wannan yankin namu shine uban siyasar gabaki daya, sanata Amin Lawan, wanda muna masa fata na alheri. Muna tsammanin ya zama gwamnan jihar Yobe, wanda kuma a fatan mu ma mu bukatar mu ya yi tenuwa daya ya gaji shugaban kasa Tinubu in Allah yadda ya kasance shine shugaban kasa. Wannan fatan da mu muke a ranmu kenan, kuma in Allah ya muna sa ran cewar fatan zai cika. Domin wannan babu abin da za mu yi illa iyaka mu je gunsu mu roƙa matasan alfarma akan abin da suke so. Idan mun ji cewa akwai bukata a gurin matasa za mu je gunsu mu gaya musu cewa to fa matasa mu ga abin da suke so, ga abin da suke so. Saboda ba zan manta ba, na taba a wancan lokaci da na gaya ma, na taba zuwa wani rana lokacin sanata Ahmed yana reps, an zo matasa suka kawo kuka, a take muka shiga na ce to ku bani mutum uku. Muka shiga gurinsa da muka je muka tattauna da shi, na ce masa ya labai gafa kukan matasanmu suna neman a taimaka da abubuwan walwala da sauran dai, akwai masu son abun wasanni, akwai kuma masu bukatar kayan harkokin zuwa makaranta da sauran su. Ya ce to ai wannan abin da kuka kawo shine mai kyau. Dama duk yin mulkinmu in ba zo an ce mana ga wani abu ba za mu iya gane cewar ga wata bukata da ake dole sai an zo an. To a take wallahi ba mu bar gurin ba, a take ya ba wasu mutum biyu daga ciki sabon mashin, ya ce wa'annan matasan ka je ka ba su mabura na ba su. Sannan kuma sauran matsalolinku na abubuwan da ya kamata a yi duka ya rubuta, kuma alhamdulillah duk an aiwatar da su. Haka ne. Sannan kuma akwai matsaloli irin na su wanda za ka iya kaiwa kuka, ko wani gari yana da matsalar ruwan sha ko wani abu. Shugaban jam'iyya da mu aikinsa ne wanda ya kamata idan ya hango matsalar mutane to shi fa zai iya tsani inda su wannan mutane ba za su iya zuwa ba, shi zai je domin alfarma wannan kujerar, dan kujerar ce za ta kai shi. Saboda yanzu idan ina shugaban jam'iyya, in sanata Amir ya zo ko yana cikin ɗaki, idan na zo na ce shugaban jam'iyya na zo, in dai bai san ya san cewar ba roƙo nake zuwa ba, ya san ina zuwa da buƙatun mutane, to zai ce bismillah wace ciya mun ya shigo. Mana ya san ba personal interest ɗinka ba ne na al'umma gari. Mu kuma alhamdulillah lokacin da muka yi ma mu ba buƙatun mu ne a gaban mu ba, buƙatun jama'a ne a gaban mu. Domin buƙatar mu a kullum mu ga cewar mun daɗaɗa mutanen mu rai, ba ma son mu ji ana cewa ai ana ƙoƙarin a bangare daga jam'iyya. Kaman har yanzu in ka duba a siyasance, mai girma gwamnan jihar Yobe Mai Malabuni, saboda kwarewarsa a siyasa, Najeriya gaba ɗaya ke ba shi je ɗinke barakata. Ai kwarewa ce da kuma sanin cewar gwamnoni yawwa, ai kwarewa ce da sanin cewar baya son abin da zai lalata jam'iyyar. Gaskiya duk yanda ka kai da hayaniyarka, idan mai girma gwamna ya zo ya ma jawabi zaka gamsu. To kuma fatan mu insha Allah muna fatan idan har muna wannan shugabancin abu da local government, wataƙila ma a naɗa mu kwamiti a ce mu je wata local government mu kashe wuta, ba dai a kashe wuta kenan. To alhamdulillah wayannan su ne. Masha Allah. Amma yanzu idan Allah ya amsa mana addu'ar mu har ka karbi wannan shugaban jam'iyya na APC na Bada local government, ya kake ganin bukatun mutane da kuma odan da shugabanni suka baka, za su zo daidai ne ko kuma in sun saba wani irin abu za ka yi domin kaucewa bangaranci? Ai idan abin da su bukatun mutane ya kai ya zo zai saba da iyayen gidanmu, ai zan yi kokari ne in ga cewa su bukatun mutanen in ganar da su cewa wannan abin da kuka ɗauko ba zai yiwu ba, domin idan muka yi zai kawo mana matsala. Zan yi kokari in daidaita abin, in kawo musu ta inda su ma za su ji sauki su gane cewa gaskiya na faɗa. Sannan su ma kuma iyayen gidan namu in na je gunsu zan iya kokarin in ce musu to abu kaza fa yalla bai sai an bar wancan an yi kaza,
saboda mutane fa ga bukatar su ga abin da mutane ga abin da mutane suke su kuma dama dan al'umma dama dan al'umma ce hidima haka ne wannan yawa to wannan shi to masha Allah alhamdulillah mun gode sosai sannan kuma mun ji daɗin wannan tattaunawa da fatan Allah ya karbi addu'a kuma sannan mahukunta su duba su gani su duba yanayin zamantakewan da take tsakanin Bada Central da kuma Bada West su ma Bada West a basu su dana yanayin shugabancin jam'iyya mun gode muku sosai amma wani irin sako zaka ba wa ita wannan jam'iyyar APC a gaba ta karshe to ni sakon da nake so in ba wa jam'iyyar APC daga ward zuwa national level ya kamata a duba a rebalance na siyasa saboda akwai guraren da wasu din ba sa gudanar da abin da ya kamata ya siyasanci sannan kuma ita siyasan nan ba ma buƙatar mutum ɗaya a samu matsala a cewar an samu matsala baya tare da mu ko kuma ana cewa zai fita buƙatar mu kullum jam'iyyar ta ƙara kamar yadda yanzu shugaba ƙasa Tinubu yake yi yana ƙoƙarin ya dawo da dukkan gwamnoni su dawo da jam'iyyar duk da dai tafiya ita siyasa ɗin inda a dawo wani lokaci a tafi riba amma dai son kai ya fi mun fi son jam'iyyar ta mutu ci zaɓi in ya so yan adawa daga baya su rinka ihu haka ne wannan ka to shine da ya sakon da aka bada kenan insha Allah to masha Allah mun gode sosai masu kallo anan ne muka kawo karshen shirin namu muna neman support ɗinku ta hanyar yi mana subscribe a YouTube channel da kuma follow ɗin mu a sauran social media handles mun gode sosai